Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 4. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Buɗe ƙofar ta yi da ƙarfi, Indo ta tashi zaune don tsoro. Ɗakin duhu babu haske, Tani ta ce, ina kike ma kira? Ta kwala ma Abu kira tare da faɗin kawo min fitila. Abu ta kawo mata fitilin tare da haska fuskan Indo. Tani ta ce, don ubanki a ina kika san yaron mai gari? Indo ta ce, inda ni wallahi ban san shi ba, kawai ya siya wainar rogo ne. Tani ta ce, don ubanki ƙarya zaki min? Indo ta ce, wallahi inna tas da fara marinta tare da dukanta ta ko'ina. Ni zaki maƙarya, ‘yar iska, dama shine yake lalata ki? Shine ya biyo ki har gida? Tani dukanta take yi ta ko'ina sai da ta mata lilis kafin ta barta. Ta ce wallahi idan na sake ganin ya zo gidan nan neman ki sai na yanka ki ‘yar iska. Ta fita fu. Zama ta yi kusa da Malam Musa tana faɗin shi ma ɗan mai garin in madda asara ya rasa wacce zai so sai wannan makirar yarinyar. Kalli Abu, yarinya kyakkyawa sai dai fari kawai waccan makirar za ta nuna mata. Malam Musa ya ce ai yarinyar nan yanda kika san mai ya shegiya, ni da mata mutu mu huta. Tani ta ce ‘yar iska sai taurin rai, inda za ta mutu ai da na fi kowa murna wallahi. Abu ta ce Tani ni fa gaskiya ina son yaron mai gari. Tani ta ce bayan mayyar can ya ce yana so. Abu ta ce wallahi Tani ba zan yarda ba, ni fa shi zan aura. Kin gan shi ne dan gayu gashi sai kamshi yake yi, ga mota, ni wallahi Tani ki san yadda zaki in aure shi. Tani ta ce to naji Abu, na kwantar da hankalinki, kaman kin aure shi kin gama. Abu ta wangala baki tana murna. Indo na ɗaki tana kuka gwanin tausayi. Lokaci ɗaya zazzaɓi ya kuma rufe ta, babu abin take tunani sai ɗan uwanta Yusuf. Shine kawai yake son ta tabbata inda yana nan da yanzu yana ta rarrashinta, yana ba ta haƙuri. Yanzu ko yana ina oho, yana da rai ya mutu duk bata sani ba. Kuka ta kuma saki mai ban tausayi. Ta ɗauki lokaci tana kuka har dare ya tsala sosai. Bacci da yake ɓarawo ne awon gaba da ita. Tunda asuba ta farka duk da jikinta baya mata daɗi, haka ta fito ta share gida. Sannan ta ɗauki roba domin ɗibo ruwa. Gidan kusa da gidansu ba sa nan, don haka ta nufi rafi ta ɗibo ruwan. Tana ƙoƙarin ɗaurawa a kanta ta ji an riƙe mata ƙugu. Da sauri ta waiga ta ga ɗan Jummai ne saurayin Abu. Ta yi saurin matsawa da baya tare da sakin ruwan ya zube. Dariya ya ce haba ‘yan mata, me abin jin tsoro, ni fa taimakon ki zan yi. Indo ta ɗauki bokitin ta da nufin ta wuce. Ya janyo ta fara ihu, ya fara dariya tare da faɗin ihun ki banza, domin babu mai jin ki, dan babu kowa a nan, kin ga gwara ki yarda ki ban haɗin kai, ni fa taimaka miki zan yi. Kuka ta fara tana roƙon shi akan yayi haƙuri ya barta, amma ina bai ma san tana yi ba. Da ya ga tana mai ihu yasa ya toshe mata baki da ɗayan hannunsa tare da ƙoƙarin cire mata riga. Tana ƙoƙarin ture shi amma ta kasa. Rigan da ya farka nan ƙirjinta da suke tsaye kyam suka bayyana. Nan ɗan Jummai idan shi ya kaɗa tare da ƙara ruɗewa. Ƙoƙarin kai hannun shi ya ji an yi jifa da shi ta gefe. Dan aka fara dukan shi, ganin dukan ba na wasa bane kuma ya gane yaron mai gari ne, yasa ya gudu. Indo rufe jikinta ta yi da ɗan kwalin kanta tana kuka. Suleiman ganin yadda ta yi yasa ya cire rigan shi ya bata, ya koma daga shi sai singlet. Mika mata yayi ya ce gashi ki sa. Da sauri ta amsa, ya juya baya ta saka. Ya ce ta tashi ya raka ta gida. Bata tashi ba kuma bata mishi magana ba, sai kuka da take yi. Suleiman jin kukan yake harran shi, domin tun da ya ganta ya ji yana son ta. Zama ya yi kusa da ita ya ce Isha, dan Allah ki yi haƙuri ki bar wannan kukan, ki zo mu je in raka ki gida. Kai ta girgiza alaman a'a. Ya ce saboda min. Da ƙyar ta iya furta za a bige ni. Ya ce kamanya. Cikin kuka ta ce don Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara kula ni, domin ina ta ce duk sanda na ƙara kula ka sai ta kashe ni. Ɗaukan bokitin ta ɗiba ruwan har ta yi gaba. Ta tsaya ta ce zan aiko maka da riganka, na gode. Suleiman kasa cewa komai ya yi, domin gaba ɗaya abin ya ɗaure mishi kai.
wai wace ce Indo, kuma dai wace ce ina son ta kuma bana tunanin zan iya rabuwa da ita. Tashi yayi domin ya nufi gida, dama ya fito gudu ne ya biyo ta rafi, shine ya ga wannan aika-aikan. Ko da Indo ta nufi gida bata ga kowa ba, hakan ya mata daɗi. Ta nufi ɗaki ta cire rigan Suleiman da yake ta ƙamshi mai daɗi, ta ɗauko wata koɗaɗɗen rigan atamfanta ta sa, sannan ta ɓoye mana shi rigan. Yanzu gari yayi haske, makotan sun buɗe kofa, ta haka nan ta je ta ɗibo ruwan ta cika ko ina, sannan ta haɗa murhu ta sa ruwan kunu kamar dai kullun yau da wuri ta haɗa wainar rogo. Gashi Tani ta hana ta abinci, haka ta fita talla tare da rigan Suleiman in ta ganshi ta bashi, amma har ta kai tasha bata ganshi ba. Tana ta yawo wajen motoci tana faɗin a sai wainar rogo, babu laifi an ɗan siya kaɗan ya rage, har ta kai yamma a sauran bai ƙare ba. Ta haka ta nufi hanyar gida, ga yunwa tana ji. Murya Suleiman ta ji yana faɗin Isha kamar kar ta tsaya, sai dai dole ta tsaya ko don ta bashi rigan shi. Tsayawa ta yi, ya ƙaraso inda take, mika mashi rigan ta yi tare da faɗin kai haƙuri ban wanke maka ba don kar inna ta gani. Kallanta yake yi yana murmushi ya ce ai yanzu ba nawa bane, naki ne rigan. Kada girgiza alama a'a ni bana so. Ya ce to ni ma dai ba zan amsa ba. Ajiye mai ta yi a ƙasa ta yi gaba, bin ta yi yana faɗin da tsaya su yi magana, ganin ba ta da niyan tsayawa ya ce shikenan an jima zan zo gidan naku. Cak ta tsaya tana hawaye tare da roƙon shi akan kar ya zo. Ganin tana hawaye yasa ta bashi tausayi ya ce to shikenan in dai ba kya so in zo to ki zo mu zauna a can mu yi magana. Bata musa mishi ba, ta bi shi a ɗan wani dakali suka zauna. Ya ce Isha ina son ki faɗa min ke wace ce. Na Indo ta faɗa mishi tare da faɗin dan Allah tun da ka ci ko ni wace ce, dan Allah ka rabu da ni. Suleiman idan shi ne ya kaɗa ya ja, tabbas ya tausaya mata. Ita Indo tana ganin idan ya san ko ita wace ce zai rabu da ita, amma sai ta ji sabanin hakan. Ya ce Isha tun da nake ban taɓa ganin macen da naji ina so ba sai ki. Labarin ki da kika bani yasa na ƙara son ki sosai. Isha ina son ki min alƙawari komai zai faru ba za ki guje ni ba har ranar da za mu yi aure. Tabbas an zalunce ki ke da ɗan uwanki, ni na yarda da ke ba za ki aikata wani abu mara kyau ba. Zan taya ki neman dan uwanki har Allah ya sa a dace. Ni dai so nake ki man alƙawarin zaki yarda ki aure ni, sannan ba za ki taba guduna ba, komai zai faru. Indo shiru ta yi domin tabbas ƙarya ne ta ce ba ta son Suleiman, duk da shi din ba sa'an aurenta bane. Kaman ya san abin da take tunani. Ya ce shi so babu ruwan shi da kuɗi ko mukami, dan Allah ki amince da ni. Rufe fuska ta yi tare da faɗin nima ina son ka amma ba zan taba auren ka ba. Cikin tashin hankali ya ce saboda me? Ta ce inna ba za ta bari in yi aure ba. Suleiman ya ce kar ki damu, zan ma mahaifina magana, duk yadda muka yi zan faɗa miki. Murmushi ta yi tare da faɗin to ni zan tafi kar a ce na daɗe. Ya ce to yanzu sai yaushe kuma, ko in zo gida an jima? Zara ido ta yi ganin haka ya fara dariya tare da faɗin wasa nake miki, amma lokacin da zan fara zuwa ya kusa, kin ji mai Isha? Bata ce komai ba sai murmushi kawai. Ya ce gobe in kin fito ɗiban ruwa sai mu haɗu. Raba fuska ta yi ta ruga da gudu don ta tuno abin da ɗan Jummai ya mata. Murmushi Suleiman ya yi tare da girgiza kai yana mamakin son da yake ma yarinyar lokaci ɗaya. Ko da Indo ta shiga gida, Tani da Abu suna tsakar gida akan tabarma suna cin tuwo. Sallama ta yi babu wanda ya amsa mata, don haka ta nufi inda Tani take ta ce in naga. Tani ta ce yanzu sauran da kika dawo da shi ubanki ne zai siye yar iska? Indo ta ce inna wallahi ina ta yawo da shi amma ya ki karewa. Na ga yamma ta yi shine na dawo gida. Tani ta ce maza ki ɗauka ki fitar min da shi wallahi kar in ga ko ɗaya a roban nan. Indo ɗauka ta yi ta fita waje ta ma rasa inda za ta da shi. Can ta ce bari ta je gaban layin su domin akwai inda maza ke taruwa suna fira. Nan ta nufa ta zauna a gefe da wainar rogon har ta gama zamanta. Ta gaji babu wanda ya siya. Ganin dare na yi yanzu wajen 8 da wani abu. Da sauri ta tashi domin ta tuna tana da canjin da Suleiman ya bar mata. Gida ta nufa tana ɗan sanda Allah ya sa babu kowa. Ɗakinta ta shiga ta juya wainar rogon duka na 70 ne, ta kirga kuɗin ta fito. Ɗakin Tani ta nufa inda ta gansu ita da Malam Musa suna yar fira. Kanta a ƙasa ta ce ina ga kuɗin. Amsa Tani ta yi ta kirga ta ga sun cika daidai. Ɗauko sauran tuwon da suka rage ta ce gashi amsa ta yi tare da faɗin nagode. Sannan ta fita. Ruwa ta ɗiba a kofi ta nufa ɗakin ta, wainar rogon ta cinye sannan ta haɗa da tuwon. Ranar saboda ƙoshi cikin ta kamar zai fashe, haka ta kwanta cikin jin daɗi. Majid ne kwance a
bedroom ɗin shi ya lullube da blanket, sai rawan sanyi yake yi ga wayan shi na ringin amma babu daman ɗauka don ba zai iya tashi ba. Yau kwana biyu yana ɗaki ba shi da lafiya. Ga Abdul yana Kaduna da ya tabbata da ya zo ya duba shi. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo ɗakin. Mom ɗin shi ce cikin sauri ta ƙaraso kusa da shi tana faɗin son mai ya same ka a taɓa sai ta ji jikin shi zafi raɗau. Cikin tashin hankali ta kira security ɗin gidan ta ce su zo su sa shi a mota. Bayan an sa shi a mota direct hospital suka nufa na aka amshe shi aka fara duba shi. Doctor ya yi wajen 30 minutes kafin ya fito ya kalli mom wacce kana ganin Majid ka san ɗanta ne domin suna mugun kama. Da turanci ya mata magana don baya zaton ma tana jin Hausa. Ya ce su je office. Bayan sun shiga doctor ya fara mata bayani kamar haka. Hajiya wannan yaron ki ne ko? Mom ta ce yaro na ne. Doctor me yake damun shi? Doctor ya ce spam ne ya taro mishi a mara. Yana da ƙarfin sha'awa sosai. Shine ya haifar mishi da zazzabi. Hajiya ina ga dai matsalan yaron ki shine ku mishi aure gaskiya. Mom shiru ta yi amma ranta ya mugun ɓaci. Dan me wallahi ba za ta sabu ba. Ba za ta bari a kashe mata gudan ɗan nata ba. Dole ma ya ƙara aure, me amfanin auren nashi matar shi kwata-kwata ba ta da lokacin shi. Doctor ne ya katse ta da faɗin an yi mishi alluran bacci nan da 1 hour zai tashi. Mom ta yi mishi godiya sannan ta nufi ɗakin da ɗan nata yake. Yana kwance yana bacci, kanshi ta fara shafawa cike da tausayi sai ta ga yara mai mata kun san ɗa da uwa. Wayan mom ce ta yi ringin ɗaukan jakarta ta yi ta ciro wayan mijinta ne ɗauka ta yi tare da faɗin Habibi kase ta yi da faɗin harkin kai yana dai lafiya ko? Mom ta ce ga mu dai a asibiti. Cikin tashin hankali His Excellency ya ce mai ya faru nan mom ta bashi labarin komai da yanda doctor ya faɗa mata. His Excellency shi ma bai ji daɗin abin ba amma sai ya ɓoye nan ya ta kwantar ma matar tashi da hankali akan gobe zai dawo ƙasar don baya nan sun yi tafiya da president. Ta ce Allah ya kai mu ya dawo min da kai lafiya. Ya amsa da amin sannan suka yi sallama. Tana nan zaune tana ta saka irin yadda za ta mishi wannan karan domin wallahi ba za ta sabu ba a kashe mata yaro. Duk da ta sha mishi maganan ƙarin aure na zullewa amma wannan karan ba da wasa za ta mishi ba. Abdul ya taso daga Kaduna kai tsaye ta raba ya nufa da red ƙauyen su Indo. Nan ya shiga ya ta yawo amma bai ga mai kama da ita ba. Har yanzu fuskanta yake gani tana kuka. Murmushi ya tare da juyan motar shi domin ya shiga Jalingo ya kwana gobe ya dawo da safe neman ta ko Allah zai sa a dace. Yau dan butani ta yi domin ta ce a canza sana'a duk a roba aka jera aka rufe da leda aka rufe da leda baka. Indo ta ɗauka bayan ta ni ta mata kashe kar ta dawo mata da ko kaɗan. Kai tsaye tasha ta nufa nan da nan aka siye ta jiyo ta zo tsallaka titi ta ga mota ta sha gabanta. Komawa ta yi da baya tare da yin ɗan tsaki. Su masu kuɗi ba sa daraja talaka. Fitowa yana sakar mata murmushi. Tunani ta fara a ina ta san fuskan shi. Lokaci ɗaya ita ma ta sakar mishi murmushi domin tuno da kowaye. Tabbas ya mata babban taimako tare da cutar rayuwanta. Karasowa ya yi inda take ya ce sorry wallahi kar ki ɓace min ne yasa na taho da sauri. Murmushi ta yi tare da faɗin ina wuni amsawa da faɗin lafiya. Sai kika gudu rannan ko sunanki baki faɗa min ba. Ta ce ka yi haƙuri. Ya ce to ya sunan? Ta ce Indo. Dariya ya tare da faɗin Aisha ko? Ta ce nan ya ta ɗan janta da fira duk da ya lura tana sauri. Ya ce ina ne gidanku? Ta ce idan ka bi can ka miƙe sai ka yi kwana ka ƙara wani kwana sai ka miƙe. Dariyan da yake yi yasa ta yi shiru ita ma tana ɗan murmushi. Ya ce haba Aisha wannan kwatancen ba zan gane ba. Yanzu dai ki zo mu je sai in kai ki kin ga sai in ga gidan ko? Shiru ta yi can ta ce ka yi haƙuri ba a zuwa gidanmu. Abdul ya ce saboda me? Ta ce inna ta hana za ta bige ni idan ka zo. Ya ce ni ba taɗi zan zo ba ke ƙanwata ce. Ya faɗan mata hakan ne don ta yarda ta nuna mai. Ta ce ita fa inna ba ta so kowa ya zo don Allah ka yi haƙuri kar ka sa ta bige ni. Ya ce to yanzu ina zan dinga ganin ki? Ta ce a nan cikin tasha nake kawo talla kullum. Abdul ya ɗan murmushi tare da faɗin ina zuwa. Mota ya buɗe ya ɗauko wata leda ya miƙa mata tare da faɗin gashi. Girgiza mai kai ta yi ta ce ka bar shi na gode. Ya ce haba Aisha ni fa yayanki ne.
Niƙar ta amsa tare da yi mishi godiya ya ce ni tun da baki son sanin sunana shikenan. Ta ce ka yi haƙuri ina so. Ya yi murmushi ya ce to yaya Abdul. Ya ce bari in barki ki tafi gobe zan koma Abuja zan zo mu yi sallama. Ta ce to sannan ta wuce. Hanyar gidansu ta nufa tana jin tsoron shiga da ledan duk da bata ma san meye bane a ciki. Ko da ta shiga gida lambo ta fara tana leƙawa ji ta yi an kira sunanta cikin tsoro ta waiga. To masu sauraron mu a nan zamu dakata sai gobe zamu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.